Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tabbas aljanu suna rayuwa da mu ne a cikin gidaddakinmu. Haka ya ba su dama suke iya cutar da mu ko su cutar da ahalinmu. Wayannan wajaje da suke rayuwa da su saƙo ne guda hudu a cikin gidajenmu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a kansu da yadda za a guje mu aljanu. Aljani yakan iya zuwa har cikin gidanka da kafarsa, ko ya zo a sura na wani dabba. Wannan dabbobin musamman maciji, musamman karnuka, musamman kuma baƙaƙen sifofi, aljanu yana iya shiga ya yi tashakkuli ya zama sura baƙin wani sura zai iya zuwa maka. Wannan waje na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu bayani shine bayan gida, kamar yadda ya inganta a hadisin Zaid ibn Arqam wanda al-Imam Ahmad ya rawaita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku zai shiga bayan gida ya shiga da kafar hagu, sannan kuma ya fito da kafar dama, amma ya karanta faɗin addu'an nan bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'is, domin bayan gida waje ne da ba a yawan zikiri. Shi kuma shedan ko aljanu sukan bi mutum ne wanda yawan zikirinsa ya takaita, kamar yadda Allah ya gaya mana cikin alkur'ani. Allah yana ce mana wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Allah ya ce duk wanda ya nisanta da yawan zikiri za mu kulla alaƙarsa da shedan ya zamo karininsa, sannan kuma zai yi ta zaton na kan shirya amma shi ya ɓata. Cutar wanda shedan suke mana ko aljanu suke mana ba cutarwa ɗaya bane, cututtuka ne da yawa. Na farko akwai cutarwa na rashin lafiya, wanda aljani zai iya saka maka rashin lafiya ko shedanu saka maka rashin lafiya. Mun ji har kissan annabi Ayyuba alaihi salam. Sannan daga cikin cutar wanda suke da ka iya ta asara na dukiya, wanda za ka ji ana cewa komi ka samu ya lalace. Daga irin cutar wadda ake samu shine wanda ya fi muni, shine ya halaka ka ya zamo karininka da zai na saka maka wasu wasi addini har ya kai ka zuwa ga halaka. To dole mutum ya kula da wa'innan wajaje guda hudu. Waje na biyu shine wajen da ake kunna wuta, imma kicin ko duk wajen da aka kunna wuta. To aljanu suna yawan zuwa wannan wajen, shi yasa ake son matayenmu da suke gidaddake suna amfani da bismillahi wajen ɗaukan abinci, da wajen kunna wuta, da wajen kashe shi. Waje na uku shine bayan gida, bayan wato wajajen cin abinci, shine wajajen da ake aji kayayyaki na kazanta, kamar misali juji. Nan ma aljanu sukan zo wannan wajen su yi dafifi a wannan wajen su zauna. Waje na hudu shine duk yanda aljani ya ga an saka hoto sura mai sassaƙe wanda za a sassaƙa ɗan adam a gina ko wani abu ko gunki, to nan ma wajen zaman aljanu ne. Wa'innan wajaje dukkan manzon Allah ya mana umarni. Haka gidaddaki idan aka shiga ba a yi bismillah ba aljani yana shiga, sai aka mai ta faɗin bismillahir